ai na zabi lamarin kasan nan sai addu'a idan wani talaucin ya motsa min wallahi sai na ji na tsan kowa. Muradin raina shi ne na ga Aisha lafiya? To da farko dai ni ba wani mutuncin ku nake gani ba. Aisha na shirya fuskanta kowane shiga kalubale akan soyayyaki. Ka kwantar da hankalinka ba abin da zai raba mu. Sai ni ubanki. Ni ba da haka ne kayan aure amma tun dai. Kai haƙuri. Ya bani izini da zuwa neman aure. Me ya faru? cikar buri. Wai me yasa ya ba san sanin? Shai riki da rana? Ba baya son sa bane, kin san ko yana da wata mugun ɗabi'a wanda baya son Salim ne? Wallahi anti, wallahi Salim yana da hali mai kyau, wallahi ba abin da zai waya. To mu zan kwararo ne zuwa ne ka kashe ni ko kuma ni na kashe ka. To sa idan ka cikin nawa ka san na fi ka yawan duniya. Ni ma ba laifi na bane ba. Allah ne ya jarbe ni da soyayya. Ni fa inda ni ne take nuna min wannan kaunar kawai zan dinga rike ta ne. Kai kaɗan ka ce za ka zo ka rage lokaci da kanwata. Yi haƙuri kar yi wani yanzu shige ɗaki tukunna saboda kar ya zo ya buge. Wallahi Salim. Yi haƙuri ba abin da zai masa, yi haƙuri. Wallahi gaskiya ina ta wanda za ku gani kasan daban da wasa. To yana saƙo. Dama da sanin ki take wani iskanci a gidan nan ko? Ma na ja muku ne kada ta sake fita ban wannan yaron yazo. Kai haƙuri insha Allah ba za ta gane. Salim, ko ya kai nan ka rake wuta. Ka rabu da shi ya kashe kanshi da tunani, duniyar nan kowa da hakuri yake. Allah sarki Aisha, gaskiya tana mutuwar sanka. Anas bai kamata ka inda maganar na gaban Salim ba, budurwai ce. Aisha kenan haƙuri zaki da yayan nan naki. Kin gani ma fama da shaka nake tunda ba shawara ta yake nema ba. Burina shine na gano sirri. Ba hauka ne ya kawo mu ba, ka san in cin kai ne to mun fika. Ga ya dauke wuta ba sai magana ake ba cewa komai. Cikar burina shine na gano sirri na. 50,000 ko kuma kan wakati ta zama a gida. Kai Allah ma ya kiyaye insha Allah hakan ma ba za ta faru ba, muna tare. Idan baka da hankali ni ina da hankali. Ka gaggauta fita daga gidan nan tun karan ka ya baci. Shine na gano sirri na. Cikar burina, cikar burina.